Content creation. Normally mutane da dama suna so su fara creating content online din nan, abin da yake ba su wahala, like suna ganin cewa sai suna da wasu a lot of gears za su fara creating content. Ka sani kawai misali creating content ba wai sai kana da wasu a lot of gears ko kuma kana da wani camera, kana da wata babbar waya ko kuma kana da wani babban light ko wani abu ba kafin a ce ka fara creating content. Kawai a matakin farko ka sani cewa ka fara a inda kake, ka fara da abin da kake da shi, ka fara da koyo. Ina tabbatar maka insha Allah idan ka bata wani lokaci kana wa'annan abubuwan, so zaka ga yadda zaka misali kasance a nan online space din. Ka sani content creation yana ɗaya daga cikin abin da zai misali sa kai grabbing attention na mutane, kuma da mu kana grabbing attention na mutane kana da value inda zaka yi providing making income online din nan zai zo maka da sauki. Da wannan nake cewa ka tabbatar cewa online din nan ka rage consuming, ka fara creating wani abu kuma me depending on abin da kawai kake so. A nan online din idan kana da interest na a ce kana creating videos ko kuma kana creating videos ko kuma kana da su a ce zuwa gaba ka fara creating naka videos, kamun comment a wannan video misali da content creation, so insha Allah zan ma providing wani abu a DM naka wanda nake ganin cewa zai taimaka maka bangaren wannan abin da ya shafi content creation din. Da wannan nake cewa na bar ku lafiya.